That's what you're trying to pay. Dr. Elijah, I have a book and say, but who gained that now? Mini boys of gold, last rota, the la to Samari, you know, the albarke, Louis, that's what she. Dr. Abdullahi Yunusa, Yunusa, Kainana, Dr. Abdullahi Yunusa, Mini Ipoya Soko, Waje, Dalhatu Samari Nupe, Patana Bagaro Jama. Eyan wu betishi la be kata de dona daga bayan eza chimochi Etsu Nupe Alhaji Yaya Abubakar na make inda sako etu gishi gishi je pata yakin nan jana na de mutun chiro mayan so wato chiro mayan Etsu Nupe Alhaji Muhammad Kudu chiro mabe eminya Usman Shamba gwadda na da chi Dzukogi Esso Bida Jeku emiya Alhaji Shehu Bida wato marafa Nupe kede Dr. Abdullahi Yunusa waje da Dalhatu Samari Nupe na da Dalhatu Samari Nupe na da ne sarki samari ona mudai tichiya na samari na zaci wace Nupe mu ya ci won ci kona balauda arkai mafi waye gargajiya na yin waje kando ce fon koyi kando ce fon sallai be do ko tuina kando zaci wace daga ade gofa mutu da gofa wucho zaci wace ga ade gwayi mutu da boma albarka ya mace gabala energy alher na ye mati gaji ko shugo shi dubato na wale ga muti gaji oye na gito ya gya gya be gido so wale ga ma far be do ye to kiriki na ye mati lo na so wale ga gai munaje wazi me waya itoke ito na yifi zumo na itu ja alere bo gito ya be ake albarka to wale ga ga albarka ye zai boroji ngai na gbado wale ga atun babu ne zuguba maji a ebo alere na jaji na so ye ba so ku so ku ya itu diji gan ba na ka ga ganci laku laku to ya machi abede no guchi to de emele so gunya Dr. Yunus Abdullahi nana atsati bil albarka abi adwa bayan ba shi yu ke de so ko de yu ba wu mu ya gbaru funa ji ke fikin no pe ona yesan na de asan ye bolo bolo to wangi bono ye ji se lai boro lobie ya kin no pe na e za kiriki ba lu ko gayo mo unte za e gboro ji e mo ke za mo ji e enna na ma la be yu na so kwa un jan albarka so kwa bu wa sun re kena me gun ja bu pa ta ti be la albarka da na ga na no so ku ya so la ti o ti ma un jan albarka yu Dalhatu Samari e ya mi wo samma en don do shawaga be kendo ye jina ga sai gbo shile the first call on my attention God, the Ghana, Yawasun, do just youth now. A Wagai form information now, like Bogo Bacon Lupino. I'm a Waga, the title to bear a friend in me, which I truly appreciate. You must show concern. EJ was a poor EJ Wayman Chief, a major words of Bagger. I'm a tidy hidden the Gambo, the Governor Fitzan, Jimara Fanupe, Babuin. Ina ne ke da wakilin marafa babu ina ne yake abe yi da Dalhatu Samari ya kwen ba ne su ba ga shi le be ya mu be da fun yi ci layi ci ba be mini tradition na da idan mini ni wani gona ci da bobi ina ne ye je wai me fa ba dan bidan Dalhatu Samari yake nufe Dr. Abdullahi Yunusa mun yabo gargajiya sosai tuko ba na banduru gada na cibe ga de sanye gargajiya kin nufi wannan mu ala minu be mun magagwa chefi bo mun maga lokacin la dabo mun maga kabula dabo mun ga to lafiya ba ci yana kula dabo wuce wato mu aji cancanta na ya babe tulufe bagaro kula shi rota wuce na su kuma layu bi albarkai
mutso Dalhatu Samari Nupe woronana shibe bazabe RukotoTV da yiji da mu chacha daga bayan su ko aribe lo bayan man shi yawo tsana ide tin abi shibe sawan gana tsana ide ni ga abi a shibe bewa na mi ejin bo yan soko mi ejin bo yan etu bagoji mi ejin bo yan e man chiji mi e fa egbon yan na etu le zaia ma wan mi li Dalhatu yan Samari Nupe na albarka yan man chiji ta etu bagoji chile chila yo be kokari na be kishi na itu dina ibegan etu nupe bagoji unde kishi so sanyi ya kin nupe tunna maso kwallu ya yina kin nupe de cingaba so sanyi yime bagan kenno so kwa en la yina be etu nupe la bichike nyawu wa ya cingaba ya kin nupe na unga ba so ko so kwa tu yitozuma unwi ba yituzuma be kin lo nyanupe Dalhatu Samari Nupe na na la mi na ele san tu gu ya mi o ke ganyan doro ne man chi jiga jina jina etu ba go ji chichile unta la Dalhatu Samari Nupe ya ino yan doro ne to ga jin etu nupe chele ga wa san wa ge ya ji chanchan ta ya Dalhatu Samari Nupe na ye ba be sarautan na la be na na so kwa wiba so kwa twizuma ilabichike etuguruna manchijilona ilabichike etuguruna etubago jibaba yenu peje patelona sei gagan alhamdulillah ye jinbo etunupe bagadoji